kai amma yaron nan Allah ya taimake shi ba kai in biyo shi tsere dan ma ban sa alsashi ba da gama da shi ba da dai kosa ta yi ko wallahi Allah kada ya ba ku lafiya kan yau da lahira ta yi ba ko amma Allah kawo mai tsuntsayi da karan kwana Qur'ani inda nake neman kuɗin nan sallah ta gabato ba kaza kai stop ina za ka je ne ban taba ganin shedan ba yau a je shi ka ƙara gaba a je shi nake ka ƙara gaba ko sai na fasa ma sabe amma fa yaran nan kai kura uba dole ne mu ci lafiya fa zarra wasa ne bari mu ga bismillahir rahmanir rahim bismillahir rahmanir rahim wallahu ahad allahu samad اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم ina son magana da kai jakar ubanka ba za ka gane ba jakar ubanka da kai dan kada abokin baba na da na ga ma ba ka gane ba dan Allah ka tsaya kai haka ake ma mu abokin baba rashin kunya jakar ubanka ya damuwa ne wallahi ya bi dan Allah kalan damuwa sai ka zo kana so ka daka mun haka ce ma mahaifin naka ubanka ya bi na san ka zaka iya me bakatuwan me wallahi an sha matsala na bi hanyar nan na haɗu da wani kalan shi irin shi ɗan kawai wani gashi ne ya ɓari a yage dan Allah ce maka a yi magani a samu a an shi wannan kuɗi wallahi kuɗi ne miliyan 100 a zane a can a littafi alhaji tukuri ya aike ni ya ɓace ya halba bindiga samaniya ni kuma na luɗe ne ba dama shi alhaji tukudin bai da hankali ne da zai baka miliyan 100 a hannu ka tafi da shi wanda a can a rubutawa aka yi ai to yanzu bara mu ma duba mu gani ka gan shi nan ko shi ne ko? shi ne a wani santa ya kwace ma kudin wannan santan hanyar nan na bin hayin karma hayin karma wannan hanyar nan wanda wata yake yi da to yanzu me kake so amane a kai shi ina so kawai a kwato min ni ban da ƙarfi kai ka sani to yanzu ka san ko me zan je na ba hanyar in na ganshi kudin ka za su fito kaji na abokin baba na san yanzu bara yanzu in je wajen shi yawa kaga miliyan 100 a safa gobe akwai shan tabule akwai baby gobe akwai chile to boye shi ma zan yi ma kai ko wani shege ne a garin nan wanda zai zo ya nuna mana iskanci ne mu kyale shi babu Allah kai akwai wanda zai zo ya ce zai kwatan mai kudin nan ne a hannuna ni ne zaki fa ni ne uban daba ba wanda bai san ni ba zo lahira ta yi bako ina gayin ma Allah ya sa ku bindigan nan kira ni ina mugun jin daɗin ta tana kawo min harka Allah wallahi kai ina ma magana kana rena mun wayo saboda tsaban ka rena mun hankali ya kalli ido na gani ne ma kama da wanda zaka harare shi ka san ni kuwa kai waye ne ka san ni kuwa kai ban san ka ba waye ne kai to ni ka san ni ne baka san ni ba ban san ka ba kuma bura uban nan baka san ni ba ban san ka ba nace ban san ka ba kai to da yanda zaka yi da ni ne ban littafin nan kai in baka me kai saki mana dalla wallahi kai ga alamun wanda zaka za kaban zan baka mamaki zaka ban mamaki ko to ni za ga mamakin da zan baka to kai ba zan saki ba za ga ma kaga dai ashe shirme nake shegiya sholi sholi sho kai ayo na ji dadin ta kai bura uba ka ji wani mari a sararin samaniya shegiya aikin sholi ne kawai bari mu koma kajin wayo to musuya masu son wasanninmu muna nan fa muna sabarbado muku wasa wallahi ana nan ana tsaro muku su wasanni comedy idan kuka shiga YouTube channel kuna sa Abdul MTK TV za ku same mu ko kuna shiga
a inda kuka badama kuka shiga abin nan Facebook ko kuna shiga kuna sa ɗana kowa za ku samu insha Allah ko Abdul MTK. Na gode.